đông u ba. Kaja amana dan uba mun ta tawa kullum ba dare ba rana har amana kaja amana dan uba mun ta tawa kullum ba dare ba rana a rashin abamu zuciya ke kuna dan uba ho dan uba London fa akwai dadi sosai kai har yanzu ma wai ka dauki amaryar naka ma ku je ku dan yi tilin ku huta kaki ka tsaya a Najeriya kuna ta wahala bari kawai Alhaji Musa ha ba London ai za a yi hakan ai kakka da mu eh amarya ya kamata a ce dauke ki ai ku je London din na huta kullum ba dare ba rana Alhaji ne yana da matsala ko mun gaya mai sai a hankali yanzu Alhaji Musa ya maganan kasuwancin nan ne namu haka Alhaji akwai wani kasuwanci ne dama da nake so mu yi magana akan shi amma kasuwancin daga kasar waje ake zuwa da shi ta hanyar jirgin ruwa haka okay ina so mu hada hannu ne da kai mu hada jari kenan ne kasuwan eh na fahimta amma kasuwan ana samun kudi sosai bari mu nuna ma yanayin kayan ka gairin okay ka gairin kayan kadan daga abin da ya gabata ka gani suna turo mana da shi yanzu to na ce zan same ka in yi magana akan yanayin kasuwan amma ya kace gani harkan ana samun sosai so mun ko Alhaji Ibrahim da harkan ne shi karfi so Alhaji Musa yanzu kana ganin wayannan kaman nawa zai kasance haka kenan ko almost 2 bare wuce dai a ce miliyan 30 ba haka zamu iya fara harkan da miliyan 30 haka mu gani sai mu gani ya yanayin kasuwancin zai yanayin da kasuwancin yake tafiya ko ba haka ba jiya in ya so sai mu ga nan gaba kuma ya za a yi okay to ai ba damuwa Alhaji Musa kai ka san ne da kai amana ne ai ko shi yasa dama na ce wannan harkan na yarda da kai na a matsayin ka na amini na yawa akwai yarda tsakanin mu da kai shi yasa na ce lalle zan zo ma da harkan nan kuma ga kayan nan ma ka gan su a waya tabbas sun yi kyau kuwa shi harkan ana samu kudi sai Alhaji Ibrahim ma da shi su sama eh na gani gaskiya sun yi kyau fa wallahi shine na ce to zamu zo in ma hannun kai Alhaji yanzu zamu dauki wannan makudin kudin mu sa a wannan kasuwanci anya Alhaji kada wannan mutum da yaje ya gudu mana da kudi ne dai don ni bai yarda da wannan kasuwancin da ya nuna muku Allah ku wajiya to ai baki san wani abu ba ai ni da Alhaji Musa amana ne ke ban baki labari ba ko ban baki labari ba hajiya wannan harka ne wanda ba wai na kuyuye ba wannan ba ga kayan nan ma na nuna ma kuma kaga hotuna tabbas na gani uwar gidana ma ta sani kuma tana ganin yanda ake harkan abu ko ba haka bane Alhaji haba hajiya ai wannan harka mun dai ne muna yi ko customer mai da muke dida da su ma sun yadda ba za mu iya gudu muku yin kudi ba Allah ya ba mu sa'a Allah ya koyi to hajiya kin ji wannan harkan ba wai mai matsala bane kamar inda na ga mai kin zama uwar gidana ta fada wannan harka ne ba mai matsala ba kuma kai kaga kaya na kaya sun yi kyau sosai ma kuwa to kaga harkan nan ba wani damuwa to kenan Alhaji yanzu kana da akan nan ba na eh zan turo ma da shi kawai shikenan to yanzu mu za mu wuce hajiya ba damuwa shikenan mun gode yawa ba damuwa shikenan sai na ji ka yawa ta
ci gawo da Allah ki gawo soyayya na kawo da Allah ki gawo ki kamar ringa ki kamun wando kin tafi kin barni ni yau ya zanani da Allah ki gawo soyayya na kawo ko na bi ki can kawo ki kamar ringa ki kamun wando kin tafi kin barni ni yau ya zanani da Allah ki gawo soyayya na kawo ki kamar ringa ki kamun wando. Hey, you are one, you are my wonder. Reina, I will take you Uganda. Aurena take it, Bola I put up. Hello? Oh. What up, soy? Gaskiya na yi babban da kudi. Kuma yanzu Alhaji ya tafi kauye. Amma kamar na je fan ciyarau. Eh. Zan je same shi dai. Ah. Allah gaskiya ne zan je samu Alhaji zan mai kariya dan na san zan samu kudi anan Alhaji ta ko da lemu musa mata mai mumanta ko abin da za a yi kenan eh ba zan je samu Alhaji sai yan aboki na watan mu biyu bai taba kira na ba sai yau gaskiya za a je a yi cili ki tafi ki bari yau ka tare da Allah ki dawo na ci on the beat. Eh mana Allah bar mana masu fara cike amana dan uba kunta ta wa kullum ba dare ba lafiya ko kazo kake kuka haka Alhaji baba ta ce ba ta da lafiya yau kwananta shida ina nake san je ba ta jin dadi shi nake san je duba ta. Kai wani irin shashasha ne mamanka tana kwanci har yau kimanin kwana 6 ba ta da lafiya baka je ka duba ta ba anya kana da hankali kuwa eh kai min shiru shashasha kawai mazaka ka je ka ga mahaifiyanka tun kafin raye halin shi shashasha kawai Alhaji dan guzaran na ba shi da yawa ba zai she ne je ba to ba sai kai magana ba shashasha kawai tun je magana Allah sarki uwa ta abin tausayi haka Allah shi kan mahaifa su Allah kai haske kawai. Kai dai ba za ka canja ba. Kai dai ba za ka canja ba. Kai din nan dai ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi an tamfare mu wannan kayan na je bakin teku yanzu nan naga kayan dukkan sun sa an samu matsala dukkan sun lalace dan uba dan uba dan uba ka ci amana ka ci amana dan uba mun ta tawa kullum badare barayana a rashin abamu zuciya ke kuna dan uba ho dan yawa ya daga hello Alhaji ya gazi ya aiki wallahi Alhaji an samu matsala an samu damuwa akwai matsala ne kawai
mutanen nan sun yaudare mu ni yanzu ma kai wallahi mun yi magana kawai wai ashe ɗan damfara ne mutanen nan san da ka tura mun kuɗi shekaran jiya kuma ni yau na tura musu kuɗi ina ta kiran numbers su switch off ma ni yanzu haka ma wallahi Alhaji ban san yanda zan yi ba zuciyana ma tana ne ma ta buga ne ma yanzu asibiti nake so inji a Alhaji ni yanzu ba ra ganna a gari ba saboda tsakanin da Allah abin nan an samu matsala mutanen nan sun yaudare mu daga tura musu kuɗi ba ci amana dan uba kunta ta wa kullum ba dare ba labarin su kawai kullun ina kiran wai sun ce kaya dilmiye a ruwa ne ko me ne kullun ina kiran su ma numbar shi ma gaba ɗaya bai shiga mutumin da mi harkan ma da shi ni saboda haka yanzu Alhaji inna lillahi Laila na shiga uku wayo Bashir Bashir zo ka taimake ni Alhaji ya faru ba Alhaji ya mutai Bashir ya za mu yi mutu ya mutu ya mutu ya mutu ya mutu inna lillahi wa inna ilaihi Alhaji ya kamo haka Alhaji ya mutu rashin abamu zuci Assalamu alaikum da farko ina muku barka da waraka ni ne Dini wanda na fito a filmin cikin dan uba wanda na fito a dan Alhaji suna na Dini ina muku fatan alheri wanda ya ci kudin marayu ina muku fatan alheri ga kuma yaya na Aliyu yayan Alhaji assalamu alaikum ya gari ya aiki ya komai da komai suna na Ali Bai ni ne na fito muku a babban shahararren filmin nan dan uba wanda ake wannan ana so a sake shi nan da ranar Juma'a insha Allah Allah ya ba mu sa'a to jama'a sai kuma assalamu alaikum suna na Jero dukiya ba kai dan Alhaji tare da tonan shi musu na dan uba sai fa ko gaskiya na al'amari sai din kowa da ka da ka kalle shi na fahimta a nutsu domin mutum kowa zai san me ya ji wannan labarin ki barewa ko ya ji kuma ya sai gani haka ne Allah ba da amin summa amin Allah ya biya Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana gida Nigeria da kuma outside na yau kowa barka da warhaka fatan yin lafiya sunana Alkasim Adamu wanda aka sani da Gatan Baba Inkiya GTV YW Group to insha Allah film din da ku dade kuna tsammani insha Allah ranar Juma'a karfe 5 na yamma insha Allah za mu fara saku muku shi a zazzafin channel din namu mai suna Gatan Baba TV ku je ku mana subscribe kuma ku danna alamar karin sanarwa da zaran mun sake sabon bishirshirin ku samu ana tare da fata abokanan kasuwancin yan downloading za su ba mu haɗin kai goyon baya 200 bisa 100 nagode sosai